Yeah. It's your boy D-Boy Hausa Rafa on this one. Ninja. Sai na fada. Sai na fada. Sai na fada. Sai na fada. Sai na fada wallahi dole ne yau in fada matan TikTok wallahi kun shiga uku. Me yasa kuke haka wallahi kun halaka? Masu rawan banza da fitsara. Ayi muku wa'azi kuma sai ku kara. To ku dakata ku ji wallahi mu fa mun gaji. Babu shegiyar da za ta zo ta kara zagi dan da an muku wa'azi sai ku zagi malamai. To gidan ku wai ko babu tarbiya ne? Ko iyayen ku wai dijjakuna ne? Irin ku mun san da ashawuna ne. Banza ye kawai to Allah kiyaye. Ni fa baki na to yana da kaifi. Sai na faɗa nake dan ina da zafi.